Barka da kasancewa da da'irar wasanni. Sunana Musa Yusuf Bakoji da ke kasancewa da ku inda zamu duba batutuwa daban-daban a fagen na ƙwallon ƙafa a wannan rana ta Juma'a. Kai tsaye mu fara da nahiyar Afirka inda rahotanni suka bayyana cewa mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Vendel Insurance a nan gidan Najeriya Monday Odigi ya ajiye aikinsa da ƙungiyar sakamakon yadda ƙungiyar ke tafiyar buri a yashi. Kafin ajiye aikin nasa dai Vendel Insurance ita ce a mataki na ƙarshe mataki na 20 a inda take da maki 9 a wasanni 12 da aka buga na gasar NPFL ta Najeriya. Idan muka tsallaka nahiyar Afirka kuwa kasar Morocco ta bayyana aniyarta na sake gina sabon babban filin wasa wanda zai lakushe makudan kudade da suka kai fam miliyan 389 wanda za a gina a kusa da Casablanca. Filin zai dauki mutane har 115. Duka wannan na faruwa ne a yinta na yunkurin ganin cewar ta canja fasalin yadda kwallon kafa ke tafiya a nahiyar Afirka da ma kasar ta Morocco. Mu tsallaka nahiyar Turai kuma za mu fara batun ne da abin da ya shafi raunin 'yan wasa. Mu je kungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona inda mai horas da kungiyar Hansi Flick ya bayyana cewa Ronald Araujo zai dawo takale da zai dawo atisaye a kungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a ranar Lahadin nan mai zuwa, inda ya bayyana cewa dan wasan ya shirya domin ci gaba da fafata wasa a kungiyar ta Barcelona. Haka a gefe guda kamar yadda ake taji ta cewa bai zama lalle Lamil ya buga kungiyar wasa a wasan da za ta kara da Celta Vigo ba. To Hansi Flick din da ya tabbatar da cewa Lamil Yamal ba zai kasance a cikin tawagar da Barcelona za ta kara da Celta Vigo ba, inda ya bayyana cewar Lamil Yamal ba zai dawo takale da kungiyar ta Barcelona ba har sai dan wasan ya ji kasancewar ya murmure kuma sannan yana da a shirye yake 100% domin ganin cewa ya takale da a kungiyar ta Barcelona. A cewar Hansi Flick ba za su kasa da dan wasan ba sai sun tabbatar da cewa ya warware da dukkan raunin da yake fama da shi domin dawo da shi kungiyar ta Barcelona. Idan muka dawo kasar Ingila kuwa muka tsallaka kungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal yayin da murna ke neman komawa ciki bayan da mai horaswa Mikel Arteta ya bayyana dawowar Calafiori daga rauni, sai da kuma a daidai ta inne ya sanar da dan wasa Ben White ya koma rauni wanda zai dauke shi a yan watanni yana fama da kuma zai jinyar raunin da ya samu, wanda ɗaya daga cikin abubuwan da suka kawo kungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal na kasu a bana shine ko kuma in ce a kwanan nan shine raunin yan wasa da kungiyar take fuskanta. Ita ma dai kungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a kasar Ingila na fuskantar raunin yan wasa, duba da cewar tun bayan tafiyar Rodri da sauran wasu yan wasa rauni yasa kungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta samu koma baya a yanayin yadda take tafiyar da wasanta. Sai dai kuma a wannan rana an bayyana cewa shi ma Mateo Kovacic ya tafi rauni wanda zai dauke shi tsawon makonni 3 zuwa 4 yana jinyar rauni kafin ya dawo takale da kungiyar ƙwallon kafar ta Manchester City. Duk da cewa Manchester City akwai babban kalubale a gabanta na wasannin da za ta buga, za ta kara Tottenham da kuma Liverpool, haka za ta kara da kungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest. Mu je filin wasa na Anfield inda mai horaswa Arne Slot ya bayyana cewa captain din kungiyar Virgil van Dijk ya dawo kuma tuni ya atisaye da kungiyar ta Liverpool, kuma ya bayyana cewa dan wasan zai kasance a cikin tawagar kungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool wanda za ta kara wasa a wannan mako. Sai dai ya bayyana cewa har yanzu Alexander Arnold bai fara atisaye da kungiyar ta Liverpool ba. Suna ganin nan da ba da jima ba ake sa ran dai dan wasan zai iya dawowa takare da, amma har yanzu dai bai fara atisaye da kungiyar ba. Ɗaya gefen kuma mai horaswa yayi batu dangane da mai tsaron ragar kungiyar Alisson Becker wanda shi ma yake fama da rauni, sai dai ya bayyana cewa har yanzu ayan wasan bai dawo ba kuma baya tsammanin cewa zai dawo a karawar da za su yi da kungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a gasar UEFA Champions League. Sai dai ya bayyana cewa mai tsaron ragar ya dawo atisaye tare da kocinsa, amma bai dawo atisaye a cikin tawagar ta kungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ba, amma suna sa ran nan da ba jimawa ba dan wasan zai iya dawowa takale da a kungiyar ta Liverpool. Idan muka je kasar Faransa kuwa hukumar ƙwallon kafa ta kasar Faransa ta yi watsi da ɗaukar ƙara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta yi akan batun Kylian Mbappé, inda inda hakan yake nufin cewa Kylian Mbappé ƙungiyar ta PSG za ta biya dan wasan maɗudan kuɗaɗe da yake binta na bashin da yake binta na abin da ya kama daga albashin dan wasan da kuma bonus da ya biyo ta bashi, wanda idan aka hada ya kama euro miliyan 55. Can kasar Amurka kuwa kungiyar ƙwallon kafa ta rahotanni sun bayyana cewa kungiyar ƙwallon kafa ta Inter Miami ta cimma matsaya da Mascherano a matsayin da zai jagorance ta matsayin sabon kocin kungiyar ta Inter Miami, kuma rahotanni sun bayyana Kaisa Malo ya rawaito cewa dan wasan ko kuma tsohon dan wasan na Barcelona kuma kocin kasar Argentina ya kasar shekaru 20 ya amince da kwantaragin shekaru 3 a kungiyar ta Inter Miami, inda kuma tuni aka cike dukkanin sharda da takardu domin ganin cewa ya koma kungiyar ta Inter Miami, wanda hakan ke tabbatar
tabbatar da cewa zai ci gaba da haduwa da wato abokanan wasan sa kungiyar ta tsofaffin abokanan wasan sa kungiyar kwallon kafa ta wato Barcelona da kuma babban aminin sa abokin sa Lionel Messi. To idan muka dawo mai dungurgum din wato nahiyar Turai, a yayin da aka kammala wasannin rukuni na gasar UEFA Nations League da ake bugawa bayan tafiya wasannin hutun ƙasa da ƙasa, da kuma hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka wato UEFA ta fitar da jadawalin yadda za a kara a wasannin quarter final da kuma wato semi final har zuwa wasan ƙarshe. Ƙasar Italiya dai za ta kara da ƙasar Germany, yayin da Portugal za ta kara da Denmark a gefe guda. A ɗaya ɓangaren kuma wato ƙasar Spain ce za ta kara da ƙasar wato ƙasar Faransa ce za ta kara da ƙasar Croatia, yayin da ƙasar Holland wato Netherlands za ta kara da wato tawagar ƙasar Sifaniya a wancan ɓangare kenan. Yadda rabon jadawalin ya kasance daga nahiyar Turai a gasar ta UEFA Nations League. Musa Yusuf Bakoji daga da'irar wasanni yake cewa sai an jima.